Wa alaikum salam. Ina muna tambayar shagon Sani Igwe? Allah sarki inda Sani Igwe ne ya kaya tsinci da duka ba. Muna tare da babban yaron shi. Hello? Yanzu zai zo insha Allah fa ku da wani. Hello. Barka ne. Ina hanya. Allah sarki. Ina kusa na shigo fada da tafi. Ina tarke amma ina cikin ranka. Wayannan ne suke neman Sani. Yau barka da. Alhamdulillah. Dan Allah daga garin Bauchi muke. Mun sai waya har so uku ba mu dace ba. So mun ji labarin akwai wani Sani Igwe a nan cikin garin Kano yana sai da waya. Shine muka zo. Alhamdulillah. Kai kaya tsinke a bakin kaba. Ni ne babban yaron shi. Ba hakikanin gaskiya. Samun waya mai kyau ingantacciya mai garanti sai Sani Igwe ta nan garin Kano idan kika zo Bauchi Center New Dubai Plaza za ki samu ga shagunan shi nan da dama ana sai da kowane irin kaya ana sai da waya memory bluetooth kai batira da dukkanin sauran kayan wayoyi Sai dai mun dace wannan karo. sosai ma kuwa shi ba daga China yake kawo kayayyakin shi don haka shi yasa yake samun ingantaccen kaya wanda babu matsala tare da su saboda idan zaka sai waya a gurin shi akwai garanti da komai da komai za ka taka sai waya a gurare da dama za ka sai waya yau ka gaba rike caji gobe ta lalace na riga an gama kar ku sake ku sai waya ko ina in dai ba gurin misali ko Allah ne in dai muka sai wannan insha Allah ma za mu ga wasu bayan. alhamdulillah ku zo mu je Mun gode. A baka da ba ku.